Kai. Oke tunanin za a ganni ba ai. Ai ni na sani. Wallahi ba kai tunanin za a ganni ba da mun tare ai. Masha Allah Allah sani alkhairi. Ai dai ya boka. A wuce haka. Yayi. Ana wani halifa mana mu waye gari mu ga mun faɗo idan muke dokin rayu da ga angwaye fa amin ya Allah. Yi ma angon ne? Ya. Ango ne? Angon shi fa, na biya wala biyu. Yau za a yi shi ba cin nama wajen ɗan. Ina ni shi ango ka sanya alkhairi angon nan haka nake ji na ni ma babba kuma ba bambanci Malam Aminu a kwantar da himana ina motar mu ai bayan bari na mashin abu a tare kura a hikari da yazo da shi ya zana shi